Assalamu alaikum masu kallon sunana Abdullahi Aminu da mai kawo muku shirin kwamfutar ma a yau a wannan tasha mai suna Inganci TV. Idan kana bin wannan tashar za ka ji za ka kawo domin tana koyar da al'amura na yau da kullum daban-daban. A wannan bidiyo da ke kallo za mu kawo muku yadda ake mai da PDF file zuwa Microsoft. A biyo mu a sha kallo.